yawa uban kiɗan gwarzo ɗan ina meme da karkara birni Ƙaura dan kada taso karyar kuma su birge Ƙaura kuɗi na wasa wuka ba za ta kama ƙaura ba Ƙaura ba ka fi ƙarfin mayu kura ba ta ci kura ba Ƙaura idan kana a kusa talakawa ba sa yi kokawa Ƙaura na kuje bene mai waka na warjina taso amana nake gun SSG ku gane zance na godiya san bata kare ba ga al'ummar Bauchi a gaida ku kun yi zaɓe a karo na biyu bala ba zai ci muku amana ba godiya san bata kare ba ga al'ummar Bauchi a gaida ku kun yi zaɓe a karo na biyu bala ba zai ci muku amana ba godiya san bata kare ba ga al'ummar Bauchi a gaida ku kun yi zaɓe a karo na biyu bala ba zai ci muku amana ba da sunan ka sarkin tsarkaka dan inna bala ba mugu ba ubangiji dole mu bauta ka addu'ar mu Allah ya karba ka agaza min haka nan roka dan inna bala ba mugu ba albarkacin ka habibunka addu'ar mu Allah ya amsa ka agaza min jebin waka na wake kaura bala dan